masu kallo barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na kacici kacici. Ni ne naku Muhammad Abba, ku kasance da ni domin ganin yadda shirin zai kasance. Na gode. To me ake nufi da beguwa? Beguwa? Beguwa ƙwaro ne. Wane iri? Ƙwaro ne ƙarami dai haka wanda to ni ban iya siffanta ma shi ba dai amma ƙwaro ne. Shi ne beguwa? To mun gode sosai. Menene beguwa? Beguwa wata aba ce mai kama da bushiya. Ita ce beguwa? Ita ce. To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Amin, ni ma haka na gode. Menene beguwa? Beguwa wani ƙwaro ne mai ƙayoyi a bayan shi. Shi ne beguwa? Shi ne beguwa. To menene beguwa? Beguwa wata aba ce mai kamar beguwa wata aba ce mai kamar wannan abar kajita mai ƙayoyin nan a baya mai kamar bushiya haka take, tana da ƙayoyi a bayanta, ita ce beguwa. Ita ce beguwa? Menene beguwa? Beguwa wata dabba ce wacce take da ƙayoyi a bayanta dogaye kamar dai yadda bushiya take da shi, amma ƙayoyinta sun fi na bushiya tsayi. Shi ne beguwa? To sakamakon ka amsa mana tambayar ka, Afirka TV ta baka kyautar hula. To muna godiya ga wannan gidan TV na Afirka TV, kuma za mu ci gaba da kallonsa sosai, dama muna kallo. Masha Allah. Menene mayani? Mayani abin da ake cire datti da shi a saman gini, ko mayani ana dai yaye ciyawa da shi haka dai, kamar dai mun jagara dai haka. Shine mayani? Shine. Ka tabbata? Ina da hujja kai, na tabbata. To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Masha Allah. To za mu tambaye ka kalma Hausa, ka faɗa mana menene? Mene ake nufi da mayami? Mayami abin wannan manjagara, abin da zaka yaye datti. Shine mayami? Ka tabbata? Na tabbata. Muna godiya sosai. Me ake nufi da mayami? Mayami abin ne wanda ake kulla kuɗi, wanda manya suke amfani da shi, tsofaffi. Shine mayami? Shine mayami. Ka tabbata? Na tabbata. To masu kallo da fatan kun nishadantu kuma kun ilmantu. Da haka za mu kawo ƙarshen shirin, ku kasance tare da ni a wani episode mai zuwa. Ni ne naku Muhammad Abba, na gode.